ba dakatarwa ba ce ma kora ce, saboda ya yi abubuwa da suke da alaƙa da cin amana jam'iyya da tallata ɗan wata jam'iyya ba nasa ba wa ɗan jam'iyyarsa ba. Duka wannan abubuwa sun mana rashin jin daɗinmu da kuma damuwanmu, kuma bugu da ƙari ya ma ce zai iya ajiye jam'iyya. Da wannan muka duba rakon sai muka gama baya biyan kuɗin ƙa'ida na wata-wata da ake biya na jam'iyya. Wannan shi dalilin ya samu muka ce za mu kashe kotu domin mu karɓo haƙƙinmu, domin wannan mashimmin kuɗi ne bai kamata mu wasa da su, mutum da ya ce zaɓe a jam'iyya ko ba biyan haƙƙi dole a kashe kotu ya biya wannan haƙƙi. To amma misali akwai ka'idojin da aka bi na wajen korar ɗan jam'iyya kamar yadda doka ta nuna, wani dokoki aka bi da tsarika? To na farko mutumin da ya shiga ta kafa yaɗa labarai ya ce yana jam'iyya A, ya je yana tallar ɗan takarar jam'iyya B. Wannan ba ƙaramin laifi bane a constitution ɗin jam'iyyar mu ta NNPP. Na biyu da kansa ya furta ma cewa zai iya ajiye jam'iyyar nan. To kaga ai wannan duka contempt ne, kuma abuse of constitutional right ne na party, sannan kuma insubordination ne na governance, sannan kuma duka is in line with cheating and deceiving. So going by that, dole jam'iyya has to take a drastic action on him. Sannan kuma da kuma define kin biyan levy na jam'iyya da ake biya monthly dues da ya kamata ya biya almost to 20 to 18 good months, bai taɓa reflecting in the book of revenue ɗinmu ba. So for that reason dole mu ɗauki irin wannan mataki a kansa. Ai wanda ya yi abun da bai sani ba shi ake kafa kwamiti a kira shi a ji me yasa, me ya kai shi ga yin wannan abun. Amma mutumin da ya yi ta'adi a kafa ya labarai ka ɗauka wannan ma kuskure ne a talabijin da ya yi, sai kuma ya fito ya sake maimaita irin wannan biyu ma da wancan. Nan kuma jaridun ƙasa suka ɗauka misali irin su Daily Trust zai suwaye suka ɗauka cewa I may likely dump NNPP. Ta yi kaga dishar sun cika na rashin amfaninsa a wajenka, na rashin darajarsa a wajen jam'iyyarsa, so dole ne ka ɗauki mataki ka dakatar da shi, ka kore shi, kuma sannan ka kai shi kotu domin ya baka haƙƙin jam'iyyar da take masa. Misali kun karɓi koke daga mazaɓarsa cewar ya yi waɗannan laifuka wanda ya saba da kundin tsarin mulkin jam'iyyar NNPP gaban ɗaukar mataki? Kana magana abin da aka yi a ɗaki kenan ko a buhu ko a cikin duro. Wani abin da aka ce gashi a kafa yaɗa labarai ka gani na gani sun ji ya gani shi ma. Ai baka da buƙatar wani a kama koke, ai koken kai akan kama da kanka ma kai ma ya kamata ka koka. To amma misali ba za a iya cewa a matsayinsa na kusa a kwankwasiya kamar yadda a hirarrakin sa ya bayyana cewar ya tallafi tsarin, ya yi wa duk tsarin abin da ya kamata, wannan mataki da kuka ɗauka ba zai zama wato wani kalubale ba? To na farko kuma maganarsa a matsayin kusa, amma tsarin ne kusa, domin ba don tsarin ba da ba zai zo ba. A baya duk da yake kusa ɗin har ya tsaya tsarin ya kada shi bai ci ba, amma da ya tsarin da ke tsarin shi ne kusa ya kaga ya tsaye da shi zaɓe kuma ya ci. Akan haka ya zamu ce shi ne kusa, tsarin kuma shi ne katako. Ai ba zai ba, shi ne katako, tsarin kuma shi ne kusa, kuma ba zai kusa ta huda shi ya biya haƙƙinta ko alƙalai su ɗauki mataki a kansa.